Barka da kasancewa da ni a wani makon. So wannan ba electric tracker kenan. So ana amfani da shi ne wurin tracking inda waya ya tsinke ko kuma inda ba su haɗu da juna ba, kamar dai na magana yi a yanzu nan. So abin da zamu kera a wannan makon kenan. Idan kai sabon zuwa ne a YouTube channel mai suna Arewa Fasaha, to ka danna subscribe sannan kuma ka ba mu like. Saboda duka kowane mako za mu rika haɗewa a tare da kai. So abin da za mu fuskanta a aikinmu na wannan makon na farko shine
So wannan shine yadda zaka kera electric tracker naka. So kamar yadda na gaya maku, ka manta ka danna subscribe sannan kuma ka ba mu like. Sai na ga ku a mako na gaba.